Jama'a, ban taɓa ganin mutumin da ya burge ni kamar wannan ba. Sannunku, sunana Jada Fayan, ni manomi ne. Saboda wannan mutumin da kuke gani da wannan hannayen nasa ya gina sabon daji. Amma daga farko, bari in faɗa muku tarihinsa daga farko. Jada manomi ne ɗan shekara 60, yana da iyali su biyar, suna zaune a gidansa na arewacin Indiya. Amma kusa da gidansa sai ya kula da cewa bishiyun wajen suna mutuwa, ruwan wajen yana kafewa, dabbobin wajen suna hijira, ƙasar wajen na tafiya. Ya ga abin al'ajabi. Amma a maimakon ya ƙi yin wani abu, wannan manomin sai ya ringa yin abu mai sauƙi, shuka bishiya. Kullum yana zuwa ya datso sabon reshe ya yi tafiya ta minti 20, ya hau jirgin ruwa, ya tsallaka ruwa, sannan ya tafiya ta sa'a 2 ko fin haka, sannan ya je wajen da babu komai, sannan ya shuka sabon dashe. Wannan abin ya yi yana haka rana da rana har tsawon wata 3 a shekara, zuwa shekara 40, har sai da bishiyun nan suka zama daji. Cikin daji mai ɗauke da abin al'ajabi, abu mai kyau, abin sha'awa, wanda ya fara daga haka zuwa haka. Yana da daɗi a ce, amma ga mu a cikin dajin. Ana magana aƙalla wannan daji ya kai hekta 550, wanda ya fi Central Park na New York. Bisani yanzu bishiyun da ya shuka suna zubar da irinsu a ƙasa, suna fitowa da kansu. Bayan shekaru da yawa, dabbobi sun fara zuwa dajinsa, kamar su giwa, damisa, dorinar ruwa, har da barewa. Dajinsa ya zama abin sha'awa ga dabbobi, wanda har ya samu damar yin shuka a cikinsa. Ran nan kam aka san da zamansa, wanda har ya samu cancantawa da yabo daga mutanensa, wanda har suke ce masa mutumin daji. Shugabannin ƙasashe sun masa alasanya alheri da kuma kyaututtuka, da zuwa kuma tarurruka. Wannan mutumin ya zama abin sha'awa ga mutane. Ƙwarai shi abin sha'awa ne ga dukanmu, sannan saboda ya shuka bishiyu da yawa, ya mai da wajen yashi zuwa daji. Shekara 40 da suka wuce, Jadib sanda ya fara, har yanzu yana shuka bishiyu jifa-jifa. Amma yanzu abin da suke buri shine, suna so su rubuta littafi akan yadda ake shuka bishiyu. Suna so su rubuta littafi da shi abokinsa, sun yarda cewa idan aka koyar da yaran yanzu akan yadda amfanin shukoki suke tun suna ƙananunsu, za a yi maganin matsalolin da suke yanzu, kuma ana so a yaɗa wannan saƙo zuwa ga ko'ina. Na sha fama wajen samun damar haɗuwa da wannan mutumin, har sai da na tsallaka teku, sannan na yi tafiya inda babu kowa, sannan na yi tafiya cikin ruwa don na samu damar kawo muku wannan bayanin. With you. Take me back to the jungle. Idan kana wani abu mai kyau ko kaɗan ne har zuwa wasu shekaru, ana nan har za ka kai inda baka tsammani, wanda har zai canja maka rayuwa da kuma duniya gaba ɗaya. Sai mun haɗu wani satin.